Sabon iskancin jaruma a masana'antar Kannywood wadda aka fi sani da Maryam Yahaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da raka, barkamu da lokaci. Barkamu da sake saduwa a cikin labaran Kannywood da kanan tashar da sarauta. Idan yana farkon zuwan ku da Allah ku yi mana subscribe da alamar ƙarar suna ta haka da zarar mu ɗora sabbin shirye-shiryen za su zo kai tsaye. To masu sauraron kamar da ku sani jaruma Maryam Yahaya a masana'antar Kannywood ta yi wani hoto. To mutane sun ce ita ce ba ita ba ce. To masu sauraron kamar da kuke gani domin ganin wannan cikakken bayani ku bai mu har ƙarshen wannan. To masu sauraron kamar da kuke gani wannan hoto shine wanda jama'a suka gani har suke zagin Maryam Yahaya akan wannan hoto akan ta yi ba daidai ba. To alhalin kuma ba ita ba ce, wata kiristan ce can daban ta yi hoton, amma idan ka gani sak cewa za ka yi Maryam Yahaya. To masu sauraron kamar da kuke gani wannan tasha ta sarauta ta yi duba ta yi bincike ta ruwa ta ga ba ita ba ce, to shi ne ta yi wannan sabon labarin. Domin samun wani sabon labarin da kan tashar sarauta ku yi mana subscribe da alamar ƙarar sawa. Mun gode mu haɗu a lokaci na gaba.